sukudu sukudu sigin sa akwai kulli dan sun gane wai a hadama mu muna maka san barka da yau hawul kai ne a sama to oga ka da shi ka gane rige hawul da shi gyara sugudu sugudu ban dogara da shi ne a sama mana na a cikin mana na bane ya kubu da shi ne da gida ga mai kishin jama'a kai za ka rike hawul da shi gyara ko ya ta mana dan ga mu muna murna da jina ga ya kubu dogara nan a cikin hawul shi ke magana kukunka fadi wannan hukuna mu muna goyen baya dan dogara shi zai magana ga sifika bokai kenan jo talakawa na magana na kasa kowa ya bi dan naji Buhari yana magana in ku taya madayin murna mun dogara kun Allah ya mana Allah ya taya kare ka rige hawul in ganta shirin talakawa masu gudu sun dogara da shi ne a sama shirin rigima ku bari a je maki al'umma shi ya kubuna wai yake ma shiri amana maganar gyara mai mai baya wahala da huri da muna bana ta sau ko kuma tai kyawu mun ko da bari ko wajen wannan wakar ai ka ji ina cancan zakari a to maganar shi ya gani kasar mu nike burin ai babban gyara tabari kun kuta babu mai kishi kuma tun kan tayin ya kure ya kubu da shi ne a sama kuwa ya taho yin ganta shirin talaka masu gudu sugudu dogara da shi ne a sama mana na a cikin mana na bane ya kubu da shi ne da gida ga mai kishin jama'a kai za ka rike hawul da shirin gida ne ga da ne wa kan su ya kaka gari kwari masu dabi maganar ta kwarar da wuce ai an fi sanin kwano a rufe a hada shi da katako in ana maganar yanga kasa kowa ya abi diga mu muna murna da haɓi mai yake kowa na mu dan dogara alkairi ya nabi dogaro sarki Allah shi yayi mana dan inganta nabi a kasar mu muna murna fatan mu ilahu ya ida nabi to ya ku buga da shi kala ka rike hawul da shi gyara ban dogara da shi ne a sama Ya kubu dogara kowa ya magana
shi masu gaya maka sun hau san zi ya kuma dogara kuwa ya amene sara kake komai din zi I'm gonna make it through.